A musulunci kuɗi shine wani abu ko menene wanda mutane biyu ko fiye da haka suka yarda su yi ma'amala a madadin wannan kuɗin. Saboda haka duk wani abu da za a iya amfani da shi ƙarfe ne ko dutse ne ko wani abu na halitta ne wanda Allah ya yi kamar wato katantanwa da duwatsu da sauransu, wannan duka a musulunci ya yarda kuɗi ne. Sai dai tafiya aka samu abubuwa guda biyu masu jimiri kwarai da gaske, su ne zinare da azurfa, sai suka zama wato su kuɗi ne kuma kadara ne. To wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da su a zamaninsa, kuma ya amfani da kuɗin ƙarfe wanda ake ce masa fulus. Dirhami da dinar ba kuɗin musulunci ba ne, kuɗin yahudawa ne da kuɗin farisa, saboda haka ba kuɗin musulmi ba ne, amma manzo Allah ya amfani da su sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma yanzu tafiya ci gaba ana amfani da kuɗin da ba a gani, da kuɗin da ba a taɓawa, da kuɗin da ba a mallaka, ba a sa su a aljihu, ana kiransu digital currency ko cryptocurrency. Waɗannan duka musulunci ya yi da amfani da su mutukar akwai yarjejeniya tsakanin mutumin da zai bayar da wanda zai ansa. Misali a Najeriya yanzu kusan kowa na yarda da wannan, don zan baka kuɗi sai maka alat, ba kuɗi na baka ba, kawai ka gani akwai maka lambobi naira dubu biyar naira dubu goma, kai ta godiya, alhali kuɗin baya aljihunka, amma ka da kuɗi ne, kai ma za ka sai wani abu kai maka ba da wannan. Bitcoin kuɗi ne da farko ya fito akan kadara, wato asset. Ka saya kaman gold da ake sayan gold, zinare yanzu ko azurfa, ka aje sai ma shekara ɗaya shekara biyu ba suna cikin akwati, ka fito da su ban shekara biyu ko shekara 10 ko shekara 20 ka sai da su a farashin wannan yinin. Halas ne a musulunci. Saboda haka ya fito da farkonsa, ka saya ka aje, idan ya ƙara daraja ka sayar, ko in kana bukata ka sayar da shi a lokacin da kake bukata. Saboda haka akwai zakka cikinsa. Sannan kuma yanzu ya zama kuɗi ne, ba abin da ba za ka iya saye ba da shi a duniyan nan. To a bincike na tattara duk wani wanda ya yi magana, kuma magana ta fito sannan an ji ta ko an ga lokacin da yake maganar, na tattara duka na bi bayanan gaba ɗaya, na gane dalilai wajen guda 17 wanda malamai suka bayar cewa haram ne ko halas ne. Don haka na yi bincike akan wannan, na tabbatar da cewa idan musulmi ba su shiga cikin wannan harka ba tun yanzu, to za a basu a baya, za su yi asara mai yawa. Sai gashi yanzu Saudi Arabia da Kuwait da Dubai sun fara suna da za su yi mu'amala da Bitcoin yanzu nan da ake magana. Iran ko dama ta riga ta yi nisa cikin Bitcoin, don ita bayan ta yarda cewa kuɗi ne kuma dukiya ce, to ta ba ma mutane dama su je ƙasar ta su yi haƙar Bitcoin ta hanyar ba su lantarki mai sauƙi da kuma damar da lasin yin haka.